Allah mai kyan zuciya, mai kyau ga ado kwakirar basarakiya. Ramatu ta yi fice a mata wajen kwalliya, in ta fito ganin ta kace 'yar indiya. Ramatu ta yi daban a mata babu fariya, ita ɗai zan kira a mata kusa rauniya. Ramatu a cikin su mata ita ce daya, ta kasan sanni Ramata ka lafiya. Me ilimi na zamani 'yar islamiya, me haƙuri da juriya 'yar basarakiya. Wuya ba zai sani na barke ba, a sokin minni rana ban samu kamar ki ba. Zumar sogun tun da na shake zanya ba, tun da akwai zuma mai zai sani na ɗaugu ba. Ban ga abin da zai hana yau in yabe ki ba, ban iya rayuwa in ba ke cikin duniya. Tana da kyau a mata ita ce gaba, Rama guda gurin karatu ba ta fargaba, burin ta ko a maki ta zamo gaba. Yin ƙoƙarin ta shi ke sa kowa ke yaba, kaftakin su mata ban samu kamar ta ba. Dole ko yau a mata na taimaki zinariya. Tana da ilimi kuma ga alkunya, Ramatu rahamata Allah rahamaniya. Gata da kyan ado ko dawi su a kwalliya, me ku shiro ba ta san ku hayaniya. In ta fito ganin ta kace ku baturiya, a wajen yin ado ita ce ta zamo ta daya. Matani amma ta san banga kamar ta ba, mai haƙuri da juriya wata ba ta yi gaba. Mai kyau ga adan da ba a kwatanta shi ba, ga fara'a da dariya ko ba ta san ka ba. Samun mai irin halinta da kyan zuciya, Ramatu ta yi fice a mata gurin kwalliya.